Da alama West Ham ba ta dauki dan wasa Maguire ba, sannan kuma Brighton ta tattauna akan dan wasa Baleba. West Ham na duba yiwuwar fice daga yarjejeniyar daukar dan wasan tsakiya da na Manchester United wato Harry Maguire mai shekaru 30 saboda tsaiko da take samu wajen kammala komar dan wasan kungiyar. Idan har batun Maguire ya bi shanun sarki, to mai kungiyar West Ham wato David Moyes zai karkata akan dauko dan wasan nan na Jamus wato Jonathan Tah mai shekaru 27 da dan wasan nan mai tsaron gida na Ivory Coast wato Oludon Kosono mai shekaru 22, wanda dukansu biyu sun taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen. West Ham na son mai gurbin dan wasan Brazil nan wato Lucas Paqueta mai shekaru 25 da dan wasan Ghana nan da ke taka leda Ajax wato Muhammad Kudus mai shekaru 23 idan za su kammala yarjejeniya akan farashin 'yan wasan. Barca ta tattauna dan wasan tsakiyar nan wato Carlos Baleba mai shekaru 19 kan farashin fam miliyan 15. Dan wasan ya amince da tayin inda Brighton ke son mai gurbin Moses Caicedo wanda zai koma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. A bangare guda kuwa su ma kungiyar Liverpool da Newcastle United da kuma AC Milan har ma da Juventus da ɗaya daga cikin masu zawarcin dan wasa Baleba. Mai tsaron gida na Arsenal wato Gabriel shine dan wasa na baya-bayan nan da ake zaucin ya koma kungiyar kwallon kafa ta Pro League ta Saudiya duk da cewa Gunners na fuskantar matsin lamba akan sai dan wasan Brazil din mai shekaru 25. Tottenham ta karkare cewa dan wasan na Najeriya wato Gift Orban mai shekaru 21 shi za ta dauka domin mai gurbin dan wasa Harry Kane. Nottingham Forest ta sanar dauko dan wasa Jose Nairos wanda shine tsohon jagora a kasuwar saye da 'yan wasa.